ta kanta kalmar siyasan Arabic word ne kuma daga hadisi aka same ta. Ita siyasa ba bahaushiyar kalma bace, ita kanta a hadisi ta zo kanat banu isra'ila tasusuhu anbiya'uhum. Zaka hadisi ta zo babu yadda za a yi a kasar mu ta gyaru idan na kwarai suna ga wai tsaftar su tafi karfin su shiga cikin harkan jagorancin al'umma. Annabi fa yana addu'a da cewa ya Allah karkasa wani mutum ya shugabance mu wanda baya tsoron ka kuma baya tausayin mu. Kuma ce ku rika addu'a kada Allah ya jarrabe ku wanda bai tsoron Allah ya shugabance ku ko bai jin tausayin talakawa. Gaskiyar Al'umma TV, labaru da dumi-dumi. Ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Mun gode. Wato ana gwara kan talakan arewa a ƙasar nan, wallahi tallahi. Yau wake da jayayya akan asalin kalmar siyasa daga larabci ta zo. Sasa, ya susu, kanat banu isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Ai ba wanda yake da ja akan wannan. Tuntuni duk wanda ya karatu ya san kalmar siyasa daga larabci ta zo, amma ba anan take ba. Shin demokradiyya ce irin wannan siyasan? Ya tsakaninka da Allah siyasatu shar'iyya da muke ji a cikin karatun musulunci me ya hada ta da demokradiyya? Kai fa ta umbrella din demokradiyya ka shigo. Democracy me ya hada tsarin democracy da siyasa shar'iyya? Tun daga wajen ma neman mulkin a tsarin siyasa ta shari'a baka fitowa ka nemi mulki. Addinin mu ya hana mutum ya fito ya nemi mulki. Wannan haramun ne manzo Allah ya ce wallahi la nuwalli hadha al-amra man sa'ala anhu. Duk wanda ya nemi wannan al'amari ba za mu bashi ba. Duk wanda ya neme shi ba za mu bashi ba. Yace domin ba zai adalci ba. Yace duk wanda ya nema man sa'ala anhu fala tutu. Fa innaha nadama wa hasara wa man sa'ala anha fala tutu. Saboda haka ban san menene kake so ka auna anan ba. Tun daga tashi wajen neman mulkin ma a musulunci bari za ka yi majalisu shura ahlul hilli wal aqd su ne za su zabi shugaba. Kuma duk wanda ya daga yatsa ya nuna yana so ko kwaɗayi ka nuna kana so ka nuna kana da interest, manzo Allah ya ce ba za a baka ba. Yace wa man harisa alaihi, duk wanda ya nemi kwaɗayi aka ga alamun yana so, alamu kawai, manzo Allah ya ce wallahi ba za mu bashi ba. Ka zo ka hada da demokradiyya har yawon campaign ka fara kana daga hannu cikin mutane, ana ma yan jaridu na zuwa suna ma interview, kana nuna kwaɗayinka akan mulkin, kana nuna kai mutumin kirki ne na haka dole zaka shiga. In an magana ku ce annabi Yusuf ya nema, shari'ar kaɗai da annabi Yusuf wata shari'a ce can tashi, mu kuma shari'a annabi Muhammad ya ce ka kai. Abu nawa ne ake yi a zamanin annabawan baya amma annabi Muhammad aka canza. Misali in kai janaba ya taba rigar ka da sai ka sa almakashi ka yanke, amma zamanin manzo Allah aka ce wankewa za ka yi. To sai ka ce yanzu mu aiki da shari'ar yankewa saboda kai kaji an ce ma ana yankewa a zamanin wasu annaba. Sannan shi annabi Yusuf annabi ne, wahayi ake mashi, duk annabawa ba sa magana da son zuciya. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duka annabawa haka suke, kuma kowa daga cikin su baya magana son zuciya, wahayi Allah yake mai. Kai waye Allah yake kai? Kana ana ma wahayi ne kai. To za ka hada wannan kiyas ne ma alfarik ma ba ma alfarik ba. Sannan in ka shigo cikin demokradiyyar nan babu wani abu da yake tsari irin na musulunci. Kaf shugaba za a yi layi a zabe shi, kowa da mahaukaci da kuturu da kowa. Sannan idan yayi ba daidai ba zanga ake mai a tsarin demokradiyya. Peaceful demonstration ake yi, peaceful protest. A musulunci ba wani peaceful protest, ba demonstration, ba zabe, ba recall da ake yi ma 'yan majalisu, ba a recalling, ba a yin shekara hudu yadda muke yi nan, ba a shekara hudu. Mulki ne in ka hau sai ka mutu wani hau, ko kuma in an tsige ka da karfin tsiya. To kwata-kwata gaba ɗaya shari'ar musulunci ba ita ake magana nan ba da alkur'ani zaka zo ko hadisi ba. Dan haka ka daina ma kawo maganan wai ai akwai ta a musulunci ko a kalmar larabci. No, democracy is totally different from abun nan shari'ar musulunci. Ke yasa muka ce duk girman ilimin ka in ka shigo siyasar demokradiyya kai jariri ne, sai wani ya koya maka karatu, kamar yadda Malam Ibrahim Bakas ya koya maka karatu ranar da ka je sabunta katinka. Yayi ma cikakken karatu irin na demokradiyya. To irin wannan demokradiyya ka fara kenan, kuma dole ka bude kunnen ka ji dukkan maganganun da baka shirya ji ba. Wannan shine gaskiyar maganan kuma mutanen kirki da kake cewa waye mutanen kirki? Mutumin kirki fa ba malami bane, mutumin kirki mai halin kwarai wanda ba a taba kama shi da ƙarya ba. Yau aka kama ka da ƙarya so daya, wallahi hadisin ka ba amsa lokacin amsar riwayan hadisai ka sani. Duk mutumin da aka taba cewa yayi ƙarya so daya ba a karba hadisin shi. Ƙarya nawa kai ga clip ɗinka na ana ta fitowa da shi social media. 2008 ka ce kai baka taba siyasa ba, kuma baka shiga mitin din siyasa, kai mitin din sunna manzo Allah kawai kake shiga. A 2008 kai wannan magana, amma yanzu muna 2026 ka zo ka ce kai tun 2001 kake siyasa. Waccan maganar da kai a 2008 kuma me matsayinta? Kaga ƙarya kenan. Ka zo ka ce kai dan talaka ne, ba wani baka gaji kuɗi ba, kai duk abin da ka samu da girman ka samu kwanjinka ne, Allah ne ya baka, dan kan ma dauka ko wani ya ma alfarma. Daga baya kuma yanzu ka shiga siyasa ka zo kana cewa wai ai babanka buhuhunan kuɗi yake tarawa a wani ɗaki wanda ko rufi babu,
ta katanga ma ake jeho shi a basu nan su kwana ba rufi. Ka duba ka gani, ba wanda baban shi ke tara kuɗi a buhuhuna har ma ai abundanin ɗinsu a wani ɗakin da ba ma rufi, kuma ka ce talaka ne. Kana so ka nuna ma kai ba gadon tsiya kai dan dan akwai magana da ta kawo haka kake nuna kai ba matsiyaci bane, kuma kai baka taso cikin tsiya. To yanzu magana biyu kai, irin wannan kan ma mu dauko magana su Dr. Idris Abdulaziz da ya faɗi irin yadda ka cuce shi, kai mai munafunci, kai annamimanci, ka hada shi da mutane da yawa. Da ya faɗa, ba mu taba kama Dr. Idris Abdulaziz da ƙarya ba, wallahi ba mu taba ba. Dan haka ba za mu iya yadda magana shi ba, wallahi ba za mu iya yadda magana shi ba mu kama taka, kai da muka taba kamawa da ƙarya. Wannan shine gaskiyar magana. Tunda ka lallabo zaka mulki al'umma, to yanzu public issue ne ka shigo, public domain ka shigo, dole ne kuma public su yi ma magana, su mai da ma amsa, domin wayar da kan al'umma da ceto tunaninsu. Yawwa, siyasa dole ne ka shigo siyasa a criticizing ɗinka according to section 39 na constitution. Kowa yana da dama ya fahimta, ya tunani, kuma ya faɗi ra'ayin shi based on abin da ya gani na zahiri. Don haka mu abin da muka gani, muka ji, muka yi calculation, muka bada amsa shine baka cancanta ba da wannan siffofin da kake faɗa, ba sa ciki. Wallahi with due respect ba sa ciki. Wallahi ya kamata mu abin da muke so mutum ya gyara, ba wanda muke ki haka nan. Akwai wanda sun fika boko, in hasada ce su za a yi mawa, dan wasu dakikai na nan sai su yi hasada ake. Akwai wanda sun fika ilimin addinin ma, amma ba mu yi masa hasada ba, muna sa karatuttukan su. In kuɗi ne ma ko kanshin wasu ba za ka ji ba, kanshin ka ma ba za a ji ba. To ashe mu ba wai wani abu ya sa muke ma wannan maganganun ba. Kawai ka zo ka ce za ka shugabanci al'umma, sai mu duba mu ga kai din wane ne kai. Muna duba track record da abubuwan da mutum yayi da halayen shi da sauransu. Goyon bayan azzalumai da kake yi da waɗanda suka gabata, wanda kai ka san lokacin da kai kuka, kai algunuti, kai tsinuwa, ba a yi rabin zaluncin da ake yi yanzu ba. Wallahi ba a yi ba. Da lokacin Buhari da ya rasu, ba irin kwama tala da barin yan ta'adda su cikaransu ba babbaka, da cewa a kashe masu sabarar shinkafa kawai dan sun shigo da shinkafa. Aka ce a kashe su, har makabarta aka yi a Daura ta masu shigo da shinkafa saboda zalunci. Baka taɓa magana ba, amma yan ta'adda Buhari ya ki bari a yake su. Gashi yanzu abin da ake na zaluncin, har mutane na mutuwa da yunwa. Farkon cire subsidy din nan nawa shinkafa ta kai, baka taba fitowa kai magana ba. Yanzu karshe ma ka zo ka jone da su. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, haka Allah ya ce, kada ku karkata ku jone da mutanen banza waɗanda mutane ba sa jin daɗin su, suna cutar da su. In kuka yi haka sai wutar jahannama ta shafe ku tare da su. To ya kai ka jone da waɗannan mutanen kuma ka ce ni ma kyakkyawan zato? Ai ba za a yi ma kyakkyawan zato ba. Ka jone da azzalumai, saboda tsakanin da Allah zalunci ake yi, kowa ya sani a kasan nan. Za a zo a ɗora maku harajin da ko za ku iya ko ba za ku iya ba. Haraji, subsidy da aka cire, shi kanshi shugaban kasan ya ce in an cire subsidy za a mutu, ya faɗa ma gwamnatocin baya, kuma ya zo ya cire din, kuma aka mutu, kuma ya ki dawowa da shi, kuma duk kana ji kai ka ce an kulle masallacin naka. Saboda haka mu ba za mu iya ɗora ka akan mizani na wai mutanen da za su cancanci su shugabanci mu ba, dan ba mu da aminci mu baka amana. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine abin da muke ɗauke da shi a yanzu daga tashar Gaskiyar Al'umma TV. Sai zuwa jimawa za ku ji mu ɗauke da waɗansu zafafan labaran domin ku. Ku biyo mu domin samun sababbin labarai na yau da kullum, rahotanni da bincike na gaskiya, shirye-shiryen Kaniwo da jarumai, nishaɗi da ilimi ga matasa da manya. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, ku kasance cikin sahihan labarai a harshen Hausa. Gaskiyar Al'umma TV, farin cikin kowa.